ba ku nau labari. Batu aka masoyiya ce da ta haɗa mara sharri. Ni ba zan so ki ba, Ni ma kan ba za na so ki ba, ni kawai na yau gaba. soyayya nake ba zan yi ba. Wata rana na bar ofis zane je gida domin na huta. Bari na studio ke da wuya ni kwana hau mota. Ina cikin mota zaune wata ta ce in taimake ta. Ta ce da ni gudun hijira ta yau har ta bar danginta. Soyayya da gaskiya mai kun san baya faduwa. Mai nazari akan so shi ne jigo na rayuwa. Na yi miki so da gaskiya ke kuma kin bar ni a damuwa. Tun yaran tarke ni na zaman tonin ki garkuwa. Sanya na tausaya, lamari na duniya ce ta sanya ni har ma na waiwaya. In ba dan hakan ba mai zai sanya ni na tausaya. Biri take ya ɗebe ta direban namu ya tsaya. Soyayya har yau muna tare, ko makaranta za mu je kullum za kan mu tare. Da alkawari mun kama juna mu kan za mu zama amare. A ƙarshe ta canza ra'ayinta to ya ma za na jure. Direba ya bar ni da ita na rasa yadda zanayi. Ga yanayin garin ana yin ruwa gashi tana laulayi. Da taimakon Ubangiji Allah ya fanta ni a yanayi. Sauran batun kuma ni sannu a gaba za ku ji yadda an kai. Ta kyale da ta bi san zuciya zancen zan faɗa muku. Mai bijire wa zancen wani abba zai shiga uku. Haka ne sun ce za mu yi aure a cikin watan uku. Ku bi ni a sannu masoya can gaba zan gaya muku.